A kula da haƙinsa shi zai fi daidai. Idan ba ka ƙi Allahu yana gani bai barin ka ga huta. A kula da haƙinsa shi zai fi daidai. Idan ba ka ƙi Allahu yana gani bai barin ka ga huta. Ya mai cikakken isa Allahu ne ya gatan maraya. Kai ne kayo annabin rama ka bashi dukkan walaya. Manzanmu ne ya faɗa mana to a kula da dukkan maraya. Idan fa an ji to za a guje wa dukkan abun da ya furta. Haƙƙin maraya ɗan uwa ka tsaya ka ji ni in yi ma dukkanin bayani. Annabi ya faɗa ya yi nuna don maraya samkar ka taɓa tsaya ka yi tunani. Matuƙar ka ci shi a kiyama ka ga canjin kamanni. Bayan duniya ka sha wahala matuƙa ka ɗan sa fahimta. Haƙƙin maraya ne ka ci shi masu haƙi nasu. Ka gane cewa da bishi ya ɗauki babansu. Lallai abun fari ne in ka ja su ka ba su haƙinsu. Haƙƙin maraya ne. A kula da haƙinsa shi zai fi daidai. Idan ba ka ƙi Allahu yana gani bai barin ka ga huta. Allahu ai bai barin ka ga huta. Haƙƙin maraya ne. A kula da haƙinsa shi zai fi daidai. Idan ba ka ƙi Allahu yana gani bai barin ka ga huta. Duk abin da babu ruwanka to ka sauke dukan ra'ayinka. Naka rabu ne zai baka to ka ba su haƙinsu da kanka. Dan uwa ka tausaya wa maraya in fa ka ƙi ƙalubalenka. Ɗauko me ya ka aje ka gane tsaya ka fahimta. Wayo maraya abun tausayi wataran yana yanayi. Allahu ne zai yi mai matsayi gatansa Allahu waye. Dan har fa kunne ya ji gangar jiki fa ai ta tsira. Sharhi nake yi dan har kun ji ku gane ku ƙara fahimta.